ولله الأسماء Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du yan uwa masu kallo da sauraren mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haduwa a cikin shirin mu na mafi kyawun sunaye, inda muke tattauna sunayen Allah tabaraka wa ta'ala da ma'anonan su da yadda suka zo cikin Alkur'ani. A shiri na farko mun yi magana game da ka'idodi masu muhimmanci game da sunayen Allah. Sunayen Allah dukkanin su kyawawa ne, sunayen Allah tauqifiya ne, sunayen Allah dukkanin su kyawawa ne, tauƙifiya ne, sannan sunayen Allah ba wanda ya san iyakarsu, ba wanda ya san adadinsu. A cikin shiri tsakanin na farko zuwa na 14 mun tattauna ma'anar sunayen Allah daban-daban da Allahu, Ar-Rabbu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Maliku, Al-Khaliqu, Al-Bari'u, Al-Musawwiru, Ar-Razzaqu, Al-Fattahu da sauransu. Wannan shine shiri na 15 kuma za mu yi magana game da sunan Allah Al-Wahhabu. Alwahabu yana akan sigatul mubalaga ne, mai yawan kyauta. Alwahabu mai yawan kyauta, ya bayar yanzu, ya bayar anjima, ya bayar, ya baka ka roƙa, ya ba wanda bai roƙa ba. Wannan alwahabu ya zo a cikin Qur'ani wurare daban-daban. Allah tabaraka ta'ala cikin sura Al-Imran ya gaya mana yadda mu'minai kai addu'a zuwa cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. haka nan annabi Sulaiman yana addu'a yace rabbi gfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab am indahum khaza'inu rahmati rabbikal azizil wahhab. don haka sunan al-wahhab ya zo a cikin Qur'ani kamar yadda muka ce ma'anar shine mai yawan bayarwa, mai yawan bada kyauta. Allah tabaraka wa ta'ala yadda yake yawan bada kyauta ya kasu kashi-kashi. Na farko babbar kyautar da yake bai, na farko da wanda ya roƙa da wanda bai roƙa ba. don shi mutum yana cikin mahaifiyata yana maniyi, kyautar rayuwa ma sai Allah ya bashi, yana maniyi ya koma jini ya koma tsoka, sannan ya bashi kyautar rayuwa a busa mai rayuwa ya fito a cikin mahaifiyata. Bai san ya roƙa ba, bai san, sai Allah ya bashi abinci da yake ci ta cikin mahaifiyata. Idan an ka haife shi sai a yanke wannan cibiyar, sai kamar an yanke mai hanyar samun abinci, sai alwahabu sai ya buɗa mai hanyoyi guda biyu, watan nonon mahaifiyata guda biyu, ya sha duk inda ya ga dama. ana nan sai a yaye shi, a ce an hana mai shan mama, sai alwahabu sai ya buɗa mai abubuwa guda 4. Ya buɗa mai yana iya shan ruwa, yana iya cin tsiro, abin da ya shafi shinkafa, alkama da sauransu, an dafa aka bashi lokacin da aka yaye shi yana iya ci. Sannan yana iya ci 'ya'yan itace, sannan yana iya cin nama. watan duk lokacin da aka nemi ɗaya sai Allah ya ninka, yana nan yana cin su, mala'ikan mutuwa ya zo ya karɓe ran shi, ya rasu ya koma ga Allah. In mumini ne sai Allah ya buɗa mai ƙofofin aljanna guda 8. duk lokacin da aka anshi ɗaya sai Allah ya ninka. Shine alwahabu mai yawan bada kyauta. Kyautar Allah ta kasu kashi-kashi. Mafi girman kyautar Allah ita ce aljanna, ita ce rahama. Da ya ce rabbana la tuzigh qulubana wa idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan wa wahabna lahu min rahmatina. Allah yana kyautar rahama, yana kyautar aljanna. To babbar kyauta da babban abin da Allah ke bishiwa shine ne rahama. Nau'in kyauta na biyu da Allah yake yi shine Allah yana ba da mulki ga wanda ya ga dama. Shi ma duk wanda Allah ya ba mulki alwahabu ne ke basuwa. Don shi annabi Sulaiman yake addu'a yake cewa rabbi gfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya ubangiji ka gafarta min, wa habli mulkan, ka bani mulki. Annabi Musa yana wa mutane magana yace fa faratu minkum lamma khiftukum fawahaba li rabbi hukuman waja'alani minas salihin. Allah ya ce fawahaba li rabbi hukman, inji annabi Musa, ubangiji ne ya bani kyautar hukunci, game da Allah ya bamu labari cikin suratul shu'ara game da annabi Musa. Don haka cikin abin da Allah yake bai kyauta akwai kyauta ta mulki, cikin abin da Allah yake bai kyauta akwai kyauta ta abokin zama. Sai kasance an baka mata ta kwarai, ko an baki miji na kwarai. Don haka wanda ke neman mata ta kwarai su ta roƙo, ya wahabu, ya wahabu ka ba mu mata ta kwarai, ya wahabu ka bani miji na kwarai. Cikin abin da Allah yake bai kyauta akwai abokin zama. Allah na ba mu magana, na ba mu labarin annabi Ayuba, sai ce wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Muka bashi kyautar iyalai ne da ya rasa da wasu irin su tare da shi. Haka Allah yake ba mu labari cikin suratul Furqan, idan mu'minai na kwarai suna addu'a sai su ce walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama.
suna roƙo Allah ya ba su mata na ƙwarai ko Allah ya ba su maza na ƙwarai. Azwaj jam'i ne na zawj wanda ana ce namiji ana ce mace. don haka suna cewa rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wannan cikin addu'a waɗanda ke buƙatar aure kenan, Allah ya ba su miji na gari ko Allah ya ba su mata na gari. Don haka cikin abin da Allah yake kyauta yana kyautar abokin zama na gari. Cikin abin da Allah ke kyauta, Allah yana kyautar ‘ya'ya. Wani ya daɗe da aure, wata daɗe da aure, Allah bai bata ba. Don haka sai a koma ga alwahabu cewa ya bada kyauta, don ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u, sai ce yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Sai amfani da kalma yahabu. Allah tabaraka ta'ala ya ce Allah shi adda mulkin sama da ƙasa, shi ke halitta abin da ya ga dama, sai ce yahabu liman yasha'u, yana bada kyauta ga wanda ya ga dama ta ‘ya'ya mata, yana bada kyauta ga wanda ya ga dama ta ‘ya'ya maza, yana haɗa maza da matan wani lokaci, wani kuma yana barin shi bai bashi kyautar ɗan ba. Don haka Allah shi ke bada kyautar ‘ya'ya. Haka yake gaya mana game da annabi Ibrahim, ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba nafila. Muka ba annabi Ibrahim kyautar ishaqa da yaquba ƙari akan Isma'ila da muka bashi. Don haka duk wannan cewa Allah shine alwahabu kuma shi yake bada kyauta. Haka Allah ce ma annabi Zakariya wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu, muka bashi kyautar wa wahabna lahu Yahya, muka bashi kyautar annabi Yahya. Watan Allah shine alwahabu mai bada kyautar ‘ya'ya. Zaka kai mai bukatar ‘ya'ya ka koma ga Allah shine alwahabu. Mai bukatar mata ta gari, mai bukatar miji na gari, a koma ma Allah shine alwahabu. Mai bukatar mulki wani hukunci, annabi Sulaiman Allah ya roƙa ya bashi mulkin da ba a taɓa mulki irin nashi, da yana mulkin aljannu, yana mulkin mutane, yana mulkin tsuntsaye, yana mulkin dabbobi. Mai annabi Musa alaihi salam shi ma Allah ya ce ya bashi fa wahaba li hukuman, Allah ya bani hukunci da mulki wanda annabi Musa yake da shi a cikin bani Isra'il. Haka Allah tabaraka wa ta'ala shi ke bada kyautar rahama da aljanna, don shi mu'minai ke roƙon shi rabbana hab lana rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Na roƙon Allah ya bamu rahama, ya bamu kyautar ƴaƴa, ya bamu kyautar abokan zama na gari, ya bamu duk abin da muke bukata, kuma Allah kullum cikin bamu yake shine alwahabu. Wannan shine ƙarshen wannan shirin, sai kuma haɗuwa a wani lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.